Ça doit se régler, ok les affaires. Venez assis. Hein? Duk wanda yayi wannan zakin muryar taki Ladi ya san kina da kyau. To na ji dan makaho tun da Zulai ya ce. Ladi ya labarin gari ku dake ɗan gari. Labarin gari? A'a. Na ji Abubakar sai armar da Hasi. Hasi? Hasi dai Hasi. Wagga da bata cika shekara 14 ba. Ita dai ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutanen garin gakau lahiya su laukau? Wa ya sani wannan abu? Ya su ina su mai gari su ne ke hadan wa. Yariya in dai ta cika shekarunta ba na aure a daina mata auren kai yoshi mai gari yana iya wani abu wannan inda maraya ne ba yiwa ne a mayarinyar da bata kai shekara da ta wuce 12 ba 13 a ce a mata aure in dai ba ta girma ba to Allah saukake Allah saukake Allah yanzu haka zaki zama to kina ta bude baki kina ta gabza mini kuka ba garba saboda sai ka tara mini tani a ce yau Allah ya taimake mu diyake ta samu karuwa arman yariya ga ba karuwa ke bace ni ba karuwa ta bace ha mai gida karuwa Hasiya tana wurin karatunta nan ne aka yi kamata a ce Hasiya tana bugaye kuma yoshi aka ai Hasiya yarinya a shekara 14 katal mai gida ka tashi ka ce zaka samu ita dakin aure magana banza da shekara nawa ne armeki lokacin da na armeki ta kai shekara ke 14 har zaki tsaya kenan kina son ki tada min mutane ba gare ba saboda cikin gida to ba ni yarda yadda Allah ya yi ni nayi magana da ba ta tashi kenan Hasiya na riga na bada ta kuma magana da ba ta tashi ta zamna Ladi saboda Allah Ladi wallahi ni ina son ki da aure Ladi aure wallahi yanzu kai kana iya aure na habba yo Ladi duk abin da dana mai ki san yana ayi ni ma hadda ba na gani ina ayin shi Ladi to bari fa in yi shawara in gani ko ki shawara to a gaggauta shawara nan Ladi saboda a bari ya huce ga mai jehinwa shike kawo rabon wani to nan dai da kwana biyu aha in dai shawara to ayi shawara Ladi alhamdulillah kinan ma take sai ta yi shawara kinan ma ita ma tana so Allah dai tabbatar mu da alheri Allah sawo wanga abu dai sai shawara na a gaggauti assalamu alaikum naniya wa alaikum assalam kokari kai mushe sannu mushe alhamdulillah muna lahiya alhamdulillah lahiya lafa tarebiya adalla tarebiya adalla gida lahiya alhamdulillah to tarebiya madalla bisa kan zancen Hasi na zo ta ina janka na zo ne don in ce muku kuna iya sake hali da an kai me bukari na shi arme zaka son kai mata kai mushe abinda naka son in gaya maka ai hankali da yan jita-jita waɗannan don maganganu da aka ji na mutane a ɗora kiyayewa mushe bukari ba jita-jita ne Hasi da kanta ta zo ta iske ni da hawaye da kuka a rai ba ce take mini arme za ka yi mata to ai abin da ka so in gaya maka shi arman zancen ne akai ai ba yanzu ba ne hoɗi ne mutane na hoɗi ka san yadda mutum suke wallahi ka ji Bukari Hasi karatu a gareta Hasi ilimi wallahi
halin gida kuce insha Allah Hasi za ta hida kuce to dada balle yanzu an ce ta barka kuma mu sha ko kuma bari mu hada muku bai kare ba Bukari kas kai ma ka sani wa Armendole doka ta hana doka yau doka ta aihon min Hasi to abinda zan gaya maka mushi ka gane in wanga karatu kai kare zaman to ka sake ba kai ba za ka zo wannan cikin gida na kuma hakka gaya mani yadda ya kamata in zauna da iyalina ban hayarta ba ikut se pasa ikut kalmtuwa ikut sa abinda nake so an gaya maka ka saurare ni da kyau kai kadan in wanga karatu kai karatu ka koya zanna banza yau za ka zo wa cikin gida na kuma hakka koya mani yadda zan tayar iyalina no se pasa kalmtuwa kakka swake ni kakka swake ni me voyo kai ko Allah ka kara mushe ina gaya maka mushe kara kai zaka bar min gidana kai ta kan in tsaya taka kai ta nace ka bar min gidana mushe tani ta gidana azo azamin doka yau karatun da kai kenan ka zo cikin gidana yanzu ka azamin doka ka cikin gidana kana banza abinda ba na so kenan wadan ga jaye-jaye duka ba su yi ni ba mutunan banza nake ba da ya tata nace armeza ni mata ba ni tada alkawali wagga magana ba ni tada ta dan ku sani token shi shelwa can waje madam bashi ruwan banza ne bare raina ya ci kanshi na ci da sai bon kashe ni Hasiya bare cin wai tsaya kai an yi magana Hasiya ni kwantuna mun aboki na zancan ku da kai da Hasiya na magana aure yanzu an ce mushen ya tayi wai da gaske ne ka tabbata zancan auren kawai yana nan tabbas ne aboki na dan baba na ya ga mu ne ya ji an gama magana abin da ya rage aboki na kawai sa rana kawai aboki na gaskiya wallahi in na tsane wannan darasin kaida ce da budurwa wallahi saboda yarin nan karatu ne kawai yanzu ta sa ga rayuwarta wallahi ga amma ka dai tana da mutunci tana da kirki wallahi gaskiya aboki na ka daure ka aure yarin nan wallahi to aboki na abinda nake so da kai baba na ya ga mun ya ce ya kamata in je gidan su kahin lokacin ayi aure ya kamata in je zance ko so guda ne aboki na eh ai baban ka gaskiya ya ga maka aboki na saboda aure yanzu ana shi na soyayya ba yanda za a yi koyi aure da yarinya ba ka dinga zuwa zance wajen saboda wannan zance da kake gani yana ƙara dankon soyayya ni ma zance wannan ne ai kai aboki na ne ko ga ina yin rike kamar har zuwa wajen hire ba lahi aboki na insha Allah aboki na insha Allah sai mu je yau babu lahi kiwa Allah kiwa annabi ka ikon Allah kiwa Allah kashe ta bannan daji kashe ta bata Allah saboda ta banne ka dai da maka ce mu hadu nan wurin ikon Allah ke dai kashe ta bai to na kashe sai an ji yaki ladi abba zo mana ikon Allah yake ladi abin da yasa ba saboda ki dai ba kiga cikin garin ga in mutane suka gan kina shan taba sai su sirka miki wani dibi na daban su mutanen gari eh ke mini wata doka kai nan da kake tsaye a rayuwar ka mi ka dauke ni ladi nan dai da na sani tun tana da shekara 16 ita ce har yanzu nake gani wallahi tun ina da shekara 16 sannan da kake mini har yanzu shekaru sun tahi kwata ta je mi kana begina Ladi ab ke wai Allah ba wasa nake ba ladi ke shi yasa matso ha baki ji matso ki ji dakata ikon Allah tsaya to na tsaya dalilin ka na bar gidanmu na tahi tun lokacin da Allah ya sa na tahi ka san halin da na shiga wallahi ina zuwa wurin danginki ina tambayawa in samu labarin ki ladi ki tambaya gidanku ki ji wallahi ina zuwa wurin dangina ko abukan shawarar ka
wanda kuka cuce ni kuka sarwantar da min da rayuwa. Daddy, ba wasa nake ba da Allah. Da Allah ka dibi hannuwanka. Yanda suke da jini. Kike ga hannuwa? Ga sanan da jini. Iko Allah. Ka nemi tuba wurin Allah. Ka tsarkake kanka tun kamun hushin Allah ya cin maka saboda tsananin shawa cikin rayuwarka yasa hakka makamce baka gani ha hakka makamce baka gani da idanka kai da kanka kai lissafi ka gani ka lalle ashe dai magana gada ake cewa ta haukace ta haukace ya da gaga magana ina abin kuka yake haki take kina mini koke koke akai na sauki ke haura haka mutum ina kwana ba ba akwai ruwa ba haba ga ba ina Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nan ya? Ah, wajen ki muka zo ai ki matso nan kusa muna ku aboki na aje sanyi ai ba mun zo mu canye ki ba ko ina wuni ki matso mana wallahi tunda na barga nan Hasiya ban mance da ke ba duk aikin da nake Hasiya ina tunanin ki Hasiya saboda tunanin ki ya riga ya mun ya Hasiya shi yasa na dauko kawa Hasiya na dawo ki saurare ni mana Hasiya wannan wasa wanda kuka hashe ta ƙarshen shekara ina ji dadi sosai saboda na tai kallon ku ka gani abokina na tai na ga Hasiya tana rawa duk tafi abokanta saura iya rawa ku mi daidai sai bon wallahi gaskiya na jinjina maki wallahi Hasiya kin magana in ban muku dimi ba ko to ni wallahi ku bar ni in yi ekol ita ni ekol nake so in ba ni sanka gari koki na kai ka sa komai ga rawa kai ka hakura lahaya launi komai zai ji daidai Allah ya ba san ka damu don kadiri wannan abu kurciya ce kaji ba abin damuwa bane ka san abu in ya zanto da yarinta akwai yarinta kware ba komai ka hankalin shi tashi ka hankalin ka ko ka dai tashi komai na ta daidai Allah ya yarda ba komai yi hankuri yarinta ce adam abuki na kaka sa damu dama ai na ga makajin da ba ban ta yi dama na ga maka ba wai dan ba ta san ka bane tunda ci har ka yaran ta ce mu ta haka dama saki zama da su sai hakuri in Allah ya komai zai je daidai kaka sa damu aboki na tunda kawo sa baki cikin wannan magana aure insha Allah kuma ai an gama ne in Allah ya yarda mu tai kuma kyaleta ta shi abin da kika so kya samu abin da kika fada kya samu kya kai gare shi yanzu ni za a ce wa a tona ma asiri wa gari ni za a ce wa ai ma wanga mugu abu yanzu a ce fa ku koya ma danka karatun ta nutsu abin da ya kamata shine za to ana ma wanga mugu abu yari yanzu a ce ni za tona ma asiri mai gida ne da ke kwance na sa abin da ake mai gida ba wani ke mai ba duk aikin ki bane duk kike kai take ka baro to na rantsa da Allah da abu da ya fara wanga gari wayo ni da Allah ni a kai to abu wajen da bana da wayo ni da Allah wayo Allah wayo da ba ku agalle ai ladi shi yasa ki gani ni ba da san zauna can cikin gari na hasa in komo nan wurin saboda nan wurin na haisakewa ka gani saboda ɗan sa ido inda ba kowa to ai shine kin gani ka hudan duniya dai kake haba ladi ka haske kaman lahiya wal haka hasi kai ba abin ya bani takalmi in ba zama
ka ta mu jan ina ba ina ba ina ba ina ba ina ba asi asi ishuru ni ma nayi zaman shin ciwon gada kika shi muharin da yasa na tahiya ta nesa ga gida dan ga in yi kukan sa kaga in yi na marice ishuru kin shi ina da gaskiya na ni ma barin garin zani ta ta zani gaki ta hasi ni ma da na tayi mi na zama ba gashi na dawo gida ba mutanen gari duk sun dauke ni mahaukaciya hasi ai hakuri ladi anya mutanen garin ga ko suna da mutunci wallahi tillahi dan ba ni gani kai tsaya inda kai ma kana gani da ka zama ɗaya daga cikin azzaliman garin ka haba ladi ko alama na rantsi da Allah inda ina gani ni ina iya salwantar da rayuwata saboda in ce ta yarinyar ga afto kina nan ne kai kai na rantsi da Allah wallahi tillahi wallahi dan ba ni gani Na rantsi da Allah dan ba ni gani.